Sama M Inuwa jaruma ce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. An haife ta 1 ga watan Agus a shekarar 1995. Ta yi firamare da secondary school ɗinta duk a garin Gombe, daga nan ta yi aure. Allah sarki, auren ya mutu. Bayan mutuwar auren jaruma Sama M Inuwa ta shigo masana'antar Kannywood da kafar dama, wanda har zuwa yanzu tana damawa. Allah ya ƙara ɗaukaka. Zama ta kama yana nan, kana nan a ɓangaren nan, haɗuwa ta mu nasara ce, wabina da kai mana. Shugabar jaruma Sama M Inuwa masana'antar ta Kannywood ta yi fina-finai har guda 6 a duniya. Kishiyata, bayan ta mutu, ke nake so, farin wata, wane ne? Masoyanta na gaskiya sun bata gudunmawa sosai a wajen bikin murnar shekarar haihuwarta a shekarar 2024. Kasancewarta jaruma mai hazaƙa ya sa masoyanta sun ƙara ƙaruwa sosai. Tana da followers har miliyan 1. Allah ya ƙara ƙaro masoya. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar taurari daga tashar Shugaba TV. Ku kasance da Shugaba TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye.